sai da Fatima ta saman dukan kaddari, ya sai da Fatima ta saman dukan kaddari. Ya Zuljalal Allahu ka sake bala mini, yau ma na dau wani aiki kuma banda sani, yau ma na roƙe ka sake dafa mini, baitukan sai da zanyi da sabon launi, ya sai da Fatima ta saman dukan kaddari. Allah na yau roƙo kai ta zubo salatuka, adadin tsakon kwaniya da ruwa da iska, adadin irin ruwan nan da take marka kai ta daɗawa Mustapha mai girma da ɗaukaka. Kuma ka sali da sabo bambari ba, kasa da shirfa wuce kokin mujittaba, da dukkan ya'u ɗayansu bambari ba, da sai da Amina da Abdullah ban cire ba. Dole sai na maso na gaida shi hanana, sannan Abul Abbas irin jinin nabina, sada Burhamu ma sabutu atina, ya shauba bashir ka shafa kaina, ya sai na Fatima ta saman dukan kaddari. Assalamu alaiki ya saida Fatima, assalamu alaiki ya saida Mukarrama, assalamu alaiki ya saida Mu'azzama, ya amsa salamata a gare ki ya Fatima. Mai gure-gurewar darajoji ya kai da ke, martaba da girma duka sun tattare ake, dan samawa ka kasa wallahi san baya ke, mai gure isa kuwa ina take a kai da ke. Fatima ta cikin jikin ma'aiki, saboda girman ki ko da sunan ki bai kiran ki, in zai kira ki Ummu Biha yake ce miki, ina kamar ki masai wallahi ba irin ki. Ya sai na Fatima ta saman dukan kaddari, zubar Rasul kika yau ko ta gurin tafiyarsa, ko ta ina ke ce shi kin ɗauke kalarsa, Sayyidul Wujudi shi ya kira ki da saukarsa, bidatin nabi ki narke cikin sufarsa. Ke da shi da ke samsam ba a rabewa, kin kure nazarin mai nazariya tunawa, rufai sun nutsuwa cikin ki sun bacewa, sun kasa fahimta garin ki hanawa. Yan da sadi da ruhin Mahmud sannu mai kyandiri da haiba mai wani irin idanu, tsabar tsakwaran yake kiwa ne ruhul ainu, mai zubin kudura ta gaban ganin idanu. Ya sai da Fatima ta saman dukan kare, ce matar Aliyu Haidar ta cikin gidan sadaukai, irin jinin nubuwa a gaban kina kasu da kai, ki kara min lamuni ki karbe ni kai da kai, cikin masoyan ki ce Siddiqu na sa da kai. Dan Allah irin tufar gidanki Zahra wuce na sawo, in zamo hadimi kullum na kai na kawo, ina yi miki hidima sai ki ce da ni na dawo, cikin gidanki jerin ahbabu ce mu hau. Sai dai kurum da imani dan ba a iyaki, kin rufe sanin masana balle su biya ki,
an kasa sanin filin ki balle yanki ke gaibu ce cikin gaibu ta ya za san ki ya sai na Fatima ta saman dukan kaddari ke ka boye buyan ki ayi zurfi a inda kika boye a boyewa ta nazifi kai gulguyo wuce ke zara ukin yi karfi a bayyana kiya gagar dan baki sofi kaddarin kiya bayyana ne a na mabubi kin shige shi kina sheji ta kona babi mamakin mamaki ya jabara jaibi sai ya da Fatima samsam maki da aibi mai martaba da matsayi ke ce kowanne sai rasul sai ya biyo ta gidanki da asbahi dan isar ki aurenki da ahla asma'i na sallama wa lamarinki cikinki na yi fana'i ya sai na Fatima ta saman dukan gari ne Abubakar masoyinki na ki aya ummu kaunar ki ta kan koya min tun a gidanmu da gidan shehu baba sharfa abban barhamu kaunar ku ce ta zamto mana abincinmu Fatima ta gabato la ilaha illallah Fatima ta gabato la ilaha illallah Fatima ta gabato la ilaha illallah kai sai da ta kusanto la ilaha illallah Fatima ta kusanto la ilaha illallah Fatima ta kusanto la ilaha illallah Fatima ta kusanto la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yang ada makin biza yang ada makin biza yang ada makin tika yang ada makin tika yang ada makirin ni igama dan Allah makirin ni igama dan Allah kira da Madina nana dan Allah dan manzan salawatullahi alaiki ya saida Fatima aziyadiyatu minni